duhu manzan yana kana tabbaci za a yi auwa kai kai manu manu ka tashi mana manu waya ne na la waya ne waya ne kai banza ne farin ya fara ya zo mutum da mutane na kowa ya zo iyacin iyaka ya da manufa kai kuma ka zo kana na wani cewa kai mutumunsa ne to kai za masa haka ai ya kamata a ce duk inda za ta bude kai a tare da kai to amma yanzu ka zo ba ta bacci na tabbata iyacin ya kuɗi abubuwa masu ɗumbin yawa kuma ga ɗumbin alkairi da tare da maganinsa ga hikima wajen yin za a bacci ka tabbaci aikin ma za a yi bari zama tafi kamar ma sautin kida ma na kasance ke jira ko ga san a ungo su mai dalla bari zama ta bari ya jiran da Allah ai mu usama alheri ba zan so wani da hanu farkin sa bari bari ne ya bani kudi farki ne ke ya sa ni a makaranta na yi karatu ga yara kana abin da ya malam ba Allah da yaro to ni na yi gaba in ka yi rawa ka tuni kenan in ko ba ka ba so ina san ni ba zai yi ba ne ba don mu alkairi ba ya bari mu da aka fi ka ce wallahi ta zai na wayar da ɗan samari ha ba ba zai cijo kai fa na ce ma ka tsaya Usama shi nake ƙauna yara na ma sun ce Amir da Amira idan ba Usama na zaɓa ba a 2023 ba za su ƙara ci abincin gidana ba mata ta Firdausa ta ce muddin ban zaɓu Usama ba ta ce rabuwa za ta dani haka kakata mai kalwa ta ce mutum ban zaɓi Usama ba ni ma ba za ta ƙara bani kokanta ba don Allah wa baka jira ni ni ma sai Usama na rantsa insha Allah sai Usama in dai ina da cikin ƙoshin lafiya ƙuri'ata ta yi ce yayana ma zan sa ya zaɓe shi ƙanne na kai kowa ma na gidanmu ka san gidan extended family ne ma'ana family ne mai yawa da haka kowa zan sa shi ma sai ya zaɓi Usama mu yi na gaskiya ce ba da haka ku fito cincirin da baki ɗayan ku zuwa ranar zaɓe mun gode da wannan na gode tabbas can kuma wajen haka ƙara dajewa insha Allah muna da nasara domin kuwa wanda ya riƙe Allah da nasa to tabbas ba za a ba ka ba amma kuwa sai mun ƙara yaya da cewa mun san hakuri da addu'o'i a kodayaushe domin shi Allah yana san da ransa a kodayaushe kada muke sa a ranar cewa wani zai iya ba mu arziki ko kuma wani zai iya sa mu da Allah shi ne mai bayarwa shi ne mai kashewa shi ne mai bayarwa wannan siyasa tamu mun shiga ne ba don komai ba sai don ne tabbatar da cewa ba wanda ya isa ya kare mu sai Allah don haka ba mu ba zuwa wanda ya kare mu sai Allah